kasuwanci kake kudi ne yake shigo maka idan baka so su daina shigowa annabi san da ya koyar da ka addu'a na zakai a fada ko a batta to me za ku yi da ita ba kuna da kudi ba kun samu kudin corona ba kudin corona bai shigo maka ba an gane ko Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik dun me wannan addu'an indai kasuwanci kake ko kuma rayuwa kake sai dai kai ta gaba amma banda baya a karanta mu ji Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik an haddace Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik wannan addu'an ka rike ta in kai dan kasuwa ne ko me wani harkan wani abu na business haka wataƙila ba zama ki a shago ba insha Allah Allah ya samu dace